Zamani ya juyo komai aka yi lokacin sani. Yan uwa fa mu duba bi nazari mu koma ga ilahuna. Zamani ya juyo komai an kayo lokacin sani. Yan uwa fa mu duba mi nazari mu koma ga ilahuna. Zamani ya juyo komai an kayo lokacin sani. Yan uwa fa mu duba mi nazari mu koma ga ilahuna. Ya sarki buwai wahidu Allah ilahuna. Kai ne kai kowa ka kai komai ilahuna. Lam yalid wa lam yulad bakar tamka ilahuna. Ya Allah ka dube mu a gafirna na zunubana ya Allah. Ya Allah. Wani hali na rayuwa kuma ya faru ku duba talaka shi ne a damuwa. Barwansu su dube mu sun bar mu da halin mu. Ya Allah ka dube mu a gafirna na zunubana ya Allah. Talaka yaya zami makaranta ku duba da yara ba su yi ba abinci ku duba ga mu cikin laulayi. Ni ne ga kasar mu cikin yanayi ya Allah. Rayuwa na duba ƙaunar juna ta yi nisa. Manya har ƙanana kowa baya san nasa. Ya za a yi mu gyara da na gaba ake gane nesa. Mu daure mu so junanmu mu dage a san manzon Allah. Ce wai ƙarami shi zai gyara komai. Ina da inkari na faɗa na ƙara da maimai. Su ɗauke mu sauna ba mu sanya zamiyo ba. Makamai suke ba mu su sa iyayen mu zubar kwalla. Matasa mu gane kuma san ciwon kanmu. Rayuwar mu duba manyan mu ba sa san mu. Ya sani da mu sun manta da haƙoƙin kanmu. Bin Yusuf ni ne sako na gare ku bayin Allah. ce mu roƙe ka a komai ga bayin kanan wanda suke mulkar mu kasan komai ta cutar da mu tsadar rayuwa talaka ba shi da komai kai mana magani na so mu kawo kukan mu ya Allah.
wasu sun bar layi ba su tsoron Allah, komai za su ce kan talakawa kadai babu nabila, domin tallaka ya zama juji an zubar shi a bola. Allahu kai ne gatanmu ka kaudar da dukkan matsala. Zamani ya juyo komai an kayo lokacin sa ne, yan uwa fa mu duba mu nazari mu kuma ga ilahuna. Matsalar tsaro ta yi yawa da cin hanci a ƙasar mu, manoman har da fatake ba mai sukuni ƙasar mu. Shugaban ƙasa, 'yan majalisu har da gwamnoninmu, Musa MK na yi kira ku tausayawa bayan Allah. Mu gyara Allah ya gyara mana, mu seta Allah ya seta mana. Ai mu ma muna da laifi, kusan wakata da kaifi, rike Allah mu daina haufi, mu bar sakan mu cikin Zamani ya juyo matsala. komai an kayo lokacin sa ne, yan uwa fa mu duba mu nazari mu kuma ga ilahuna. Tun farko mu muka sakan mu cikin matsala, san zuciyar mu ce ta ja mana kama a matsala. Mun bibiye su sun isa kula mu akwai wahala, gaskiya ta karanta yau mu ji tsoron Allah. Ba sa ƙaunar mu, ba sa so su ga ci gaban mu, sai zaɓe ya zo sannan za ka ga sirra mugun mu, su ba mu ƙwayoyi, su ba mu karafuna mu kashe kanmu. Abu Zahar Lobo akwai ne da dakata. Zamani ya juyo komai an kayo lokacin sa ne, yan uwa fa mu duba mu nazari mu kuma ga ilahuna. Zamani ya juyo komai an kai lokacin sa ne.